subscribe sannan ku danna. Wayo, ciki na. Kai akuwar ni. Bari mu daga kamana. Wallahi ku bar ni. Ka bari mu daga kamana. A ni a zancen zan kwanta. Me yasa? Wallahi ni kai ku bar ni. Allah ku bar ni. Wayo ciki na. Ciki na. Wayo, ciki na. Kai? Wayannan sun ki tafiya fa. Wai baran tashin ba su kudin su. Mayu ne, kuro ba, sun fi ni maita. Wayo. Da gida? Dama kudin ku ne faɗi. To dama shi ne. Bayan yaran zamani da imani. Dama kudi na yi roka. Sai aka gaba wani kudi. Wayo. Wallahi. Ku danna mana subscribe a channel namu na Abubakar Esman TV, kana ku danna alamar ƙararrawa don mu san da ku da zarar mun ɗaura.